Assalamu alaikum. Sunana Kamal. Idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, zan so ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ga wani sabon bidiyo za ka same shi kai tsaye. Innalillahi Wainnailahir Rajiun. Wannan hoton da kuke gani hoton wani bidiyo ne zai muku playing a wannan bidiyo din ku gani. Kabarin wani bawan Allah ne ya kama da wuta, wanda aka yi kokarin kashe wannan wutar amma abu ya ki cinyewa. An yi ta yunkurin kashe wannan wutar da ruwa, an yi taƙi ta mutu. So abin da sa na yi ce zan yi bidiyo kuma na yi bayani akan wannan abun, zan so mu ga irin wannan abun saboda mu san cewa azabar ubangiji fa da ni'imar sai da yake magana gaskiya ne. So don haka duk wani abu da muke yi wanda muka san ba daidai ba ne, mu ji tsoron Allah, saboda tabbas fa kowa zai mutu kuma zai shiga kabari, kuma duk in kai daidai wallahi zaka ga daidai, idan kai ba daidai ba kuma zaka ga ba daidai ba. Allah ya sa mu dace, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.